Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wadda ake nufi da suna Bika's Hausa TV, wato channel mai albarka wanda yake kawo muku fashin baki ko kuma labarurruka abinda suke faruwa a nan Najeriya namu da kasar mu gabaki daya. Kamar wannan hoto da kuke gani a kan thumbnail namu, za ku san cewa wannan dan China wadda ya yi ta'addanci a kasar mu Najeriya, wadda kowa ya san labari. Wannan dan China wanda ya kashe Ummu Salama, wato wata bayar Allah ko in ce wata bazawara wadda take kabuga, wanda shi dan China nan ya je ya kashe ta kwanakin baya, wanda har kotu ta yanke masa hukunci zuwa gidan gyaran hali wato kurkuku. To a kurkuku an samu akasi, wanda shi dan China wai baya iya cin gabza, wato abincin da ake bawa 'yan fursunoni. Shi wannan dan Chinese da ake kira da suna Mr. Gay, dan shekara 47, wanda ya shiga gidansu Ummu Salama, ya shiga har ɗakinta, ya je same ta da wuka, ya caccaka mata, ya yi sanadiyan halakata. To wannan bawan Allah dan Chinese an sa shi a kurkuku a matsayin awaiting trial kafin a zo a yanke masa hukunci. Ya samu matsala wajen yayin irin cimar da ake bayarwa a cikin firzina, wato wadda muke kira gabza. Wato shi wannan dan China ya ce ba zai iya cin wannan gabza ba. To a haka federal government ta yi amfani da wata doka da ta ce duk wani ɗan ƙasa da aka kama za a iya kawo masa nau'in cimar da zai iya ci. Shine ta ɗau nauyin za ta bashi cima irin tasu wadda suke ci na China. To kaji faɗan gata ɗan China, inda baƙin mutum ne ya yi kisa a China, aka kama shi a kurkuku, aka sa shi a kurkukun China, na san kuwa zai ci abin da suke ci a wajen. Aƙalla ko kyankyaso suke ci, na san za su iya ci, zai iya ci. To amma kaga a Najeriya mu nan har gata ake masa, sannan kuma za a noma masa lauya da zai kare shi. Jama'a, idan wannan farkon zuwanka ne wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun rahotanni dangane da abubuwan da suke faruwa ko ba labarurruka da suke faruwa a nan ƙasar mu Najeriya ko duk duniya gabaki ɗaya. Saboda haka ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Mu ne naku Dr. Bikas.